Majalisar Zartarwa ta Jihar Gombe ta amince da kashe naira biliyan 35 domin aiwatar da manyan ayyukan raya ababen more rayuwa da kuma gyaran birane a faɗin jihar. An yanke wannan shawarar ne a yayin taron majalisar da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Gombe karkashin jagorancin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya CON. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Mijin Yawa Tilde ya bayyana cewa kuɗin za a yi amfani da su ne wajen gina muhimman hanyoyi a cikin biranen Gombe da kewayenta, gyara filin jirgin saman Gombe da kuma gina sabbin muhimman wuraren jama'a domin inganta rayuwar al'umma da ayyukan gwamnati. Ya ce ayyukan hanyoyin suna daga cikin ƙoƙarin gwamnatin gwamna Inuwa Yahaya na inganta zirga-zirga, rage cunkoson ababen hawa da buɗe sabbin hanyoyin kasuwanci. Haka kuma ayyukan sun haɗa da magudanan ruwa, fitilun tituna da hanyoyin tafiya na ƙafa. Kwamishin ya ƙara da cewa gyara filin jirgin saman Gombe zai taimaka wajen inganta harkokin sufurin jirgin sama da kuma jawo hankalin 'yan kasuwa, yayin da sauran ayyukan more rayuwa za su taimaka wajen inganta ilimi, kiwon lafiya da harkokin kasuwanci a jihar.